جارن على جرمي جارني أوبام معصومي ران الغدر ملا مكيمي شيرجي وسيم منزو أوبام تمبرن على جرمي جارني أوبام معصومي ranar gajir murna muka yo mai shi hafi yayi wasiyyar manzo kuma mu tambarin aljar mai yayi mu aljar ne uban masu mai yayi mu ranar gajir murna muka yi mai yayi mu ashirai yayi wasiyyar manzo komai idan fazanyo kwazo ya imam a sunanka rabbana mai wanzo ya imam alyau ma abaituka nanazo ya imam murnai yaman wasiyan manzo kuma mu tambarin aljar mai ya imam adin jarumi uban masu mai ya imam a ranar gajar murna muka yi mai ya imam شيري يا وسيم منزو كوفرك يا ودعي درمك زو يا إمام sumai ya imam ana na gadar murna mukai mai ya imam ashirin ya wasi salatu ka muna da daruka ya imam ali ga wanda kai kira rahmarka ya imam ali taskata tambarin aljar mai ya imam adin jarumi uban masu mai ya imam a ranar gajar murna muka yi mai ya imam ashirin ya yi wasi manzo ya ƴan gidan sarabbi ka sa su ya imam su shafi inda yake da su ya imam kowa ya bi su shi yabo manzo kuma mu tambarin aljar mai ya imam adin jarumi uban masu mai ya imam a ranar gajar murna muka yi mai ya imam ashirin ya yi wasi manzo kullum idan na zo wakata ni ba na tsallake silata hanyar fasai da jagoranta alzagzagi ji kan manzo kuma mu tambarin aljar mai ya imam adin jarumi uban masu mai ya imam a ranar gajar murna muka yi mai ya imam ashirin ya yi wasi manzo ya jarumi uba ga shahidai ya imam mai jinjina ga tana sharifai ya imam ta wajen ka mun kasan aljar mai ka karanta duwasiyar manzo kuma mu tambarin aljar mai ya imam adin jarumi uban masu mai ya imam a ranar gajar murna muka yi mai ya imam ashirin ya yi wasi manzo waye yake da shakka cewa ya imam ali zan mu bayyo wasi ci ba ya imam ali wai ko ko ba a gado nai ba ali ya buri take ba wanzo kuma mu tambarin aljar mai ya imam adin jarumi uban masu mai ya imam a ranar gajar murna
ranar gadar nace fadi kara ya imamu ali an kara hajji ba wata kyara ya imamu ali hanyar madina an yo lura ya imamu ali zuwa gadar anan ne manzo ku ba mu tambarin aljar mai ya imamu ali jarumi uban wasu mai ya imamu ali ranar gadar murna muka yi mai yadda ka ta yace aishe la ali wa yazo gare shi ku kallo ya imamu ali sako faza aji daga allah ya imamu ali mun bari ya hau kai manzo ku ba mu tambarin aljar mai ya imamu ali jarumi uban wasu mai ya imamu ali ranar gadar murna muka yi mai ya imamu ashirin da yayi wasiyar manzo yayi wadda baya gode rabba ya imamu ali domin nubuwa shi ya saba ya imamu ali ga wata kuje ni ku karba ya imamu ali sako na rabbi ne ji manzo mu jambarin aljar mai ya imamu ali jarumi uban wasu mai ya imamu ali ranar gadar murna muka yi mai ya imamu ashirin da yayi wasiyar manzo duk wanda ya rika annabi ya imamu ali ali zai rika wasiyi ya imamu shine kalifati wa wasiyi ya imamu ali kuma ya bi shi ne ya manzo ku ba mu tambarin aljar mai ya imamu ali jarumi uban wasu mai ya imamu ali ranar gadar murna muka yi mai ya imamu ashirin da yayi wasiyar manzo yace ali yazo nan guna ya imamu ali suna gani ya takaran nan ya imamu ali kan mambarin ya hau aliran nan ya imamu ali kowa yana ganin sa da manzo ku ba mu tambarin aljar mai ya imamu ali jarumi uban wasu mai ya imamu ali ranar gadar murna hannun ali ya kama duba ya imamu ali ya ga sama sahabbai dubbai ya imamu ali kowa ya gansu su ne ne ba ya imamu ali ranar nan wasiyar manzo ku ba mu tambarin aljar mai ya imamu ali jarumi uban wasu mai ya imamu ali ranar gadar murna muka yi mai ya imamu ashirin da yayi wasiyar manzo wannan fa ba a boya a kai ba ya imamu ali ne a kai da ranar kuduwa ya imamu ali Allahu ne ya ce yayi duba ya imamu ali la yanjibu anil hawa manzo mu tambarin aljar mai ya imamu ali jarumi uban wasu mai ya imamu ali ranar gadar murna muka yi mai ya imamu ashirin da yayi wasiyar manzo kowa ya yi mu bai'a ran nan ya imamu ali Umar Abubakar Usman nan ya imamu ali kowansu ya rike aliran nan ya imamu ali shi ne wasi khalifan manzo ku ba mu tambarin aljar mai ya imamu ali jarumi uban wasu mai ya imamu ali ranar gadar murna muka yi mai ya imamu ashirin da yayi wasiyar manzo
manzo yace ku idar sako ya imam ali ga wanda baya nan yace sako ya imam ali wa ku gashi mun faje sako ya imam ali mu rike khalifan manzo ku ba mu tambarin aljarmai ya imam ali jarumi uban masu mai ya imam ranar gadar murna mu kai mai ya imam ali rai yayi wasi manzo waye kamar ka haidar jarmai ya imam ali kuma jarumi uban jarumai ya imam ali wajar rasul kufar ilmai ya imam ali shi an ka bai wasu karam manzo sai dan ha mu tambarin aljarmai ya imam ali jarumi uban wasu mai ya imam ranar gadar murna mu kai mai ya imam ali rai yayi wasi manzo alai dara uban masu mai ya imam ga asalin ku kunji sharifai ya imam shine akansa shine asan mai ya imam in ambatin khalifan manzo to kuma mu tambarin aljarmai ya imam adin jarumi uban masu mai ya imam ranar gadar murna mu kai mai ya imam ashirai yayi wasi manzo gajar wanda bai ruga ba ya imam ali ubudu yana sai duba ya imam ali ranar da wasu sun ruga ba ya imam ali sun bar ali sun bar manzo kuma mu tambarin aljarmai ya imam ali jarumi uban wasu mai ya imam ranar gadar murna mu kai mai ya imam ashirai yayi wasi manzo kai kadai mala'iku ka tayawa ya kisike suna sarawa ya imam ali jina gare ka sun karawa ya imam ali ma rabu siyan manzo kuma mu tambarin aljarmai ya imam ali jarumi uban masu mai ya imam ranar gadar murna mu kai mai ya imam ashirai yayi wasi manzo kauce rago na ce maza kauce ya imam ali mu yau batu muke na mazaje ya imam ali ala haidara ake maka zance ya imam ali namajin da ku da dai bai ne zau kuma mu tambarin aljarmai ya imam ali jarumi uban masu mai ya imam ranar gadar murna mu kai mai ya imam ashirai yayi wasi manzo wane ni na yau batun jarumta ya imam ali imam ali angon binta ya imam ana ran sayar da zamfurta ta ya imam ya sha gaban maza alƙurzo kuma mu tambarin aljarmai ya imam ali jarumi uban masu mai ya imam ranar gadar murna mu kai mai ya imam ashirai yayi wasi manzo Allahu ya yi wa alkyauta kyautar da babu masu irinta ya imam ali kamkar sa babu ko mata ya imam ali Allahu Fatima yar manzo wani mutum jambarin aljarmai ya imam ali jarumi uban masu mai ya imam ranar gadar murna mu kai mai ya imam ashirai yayi wasi manzo shi yayi fice a gun yaya ya imam ali Allah Hassan Hussein tagwaye ya imam
ayayen da sun fi kodan waye ayayen su ne fa ayayen manzo tabbas kuma mu jambarin aljarmai yayi adin jaru ne ubun masu mai yayi ranar gadar murna mu kai mai yayi shirin yayi wasi manzo Allahu Rabbi shi yanzaba manzanmu ma Ali yanzaba ya imamu kai can sa wanda ke masa gaba dangin Ali ne kin manzo kuma mu jambarin aljarmai ya imamu adin jaru ne ubun masu mai ya imamu ranar gadar murna mu kai mai Haidar Ali wasiyin manzo ya imamu Ali wannan da yayi gadan manzo ya imamu Ali ilmi da fahimtar manzo ya imamu Ali amma imamu Ali mai kwazo kuma mu jambarin aljarmai ya imamu adin jaru ne ubun masu mai ya imamu ranar gadar murna mu kai mai ya imamu shirin yayi wasiyin manzo annabi takar muhammad manzo ya imamu ka cika ne da shi albarzo ya imamu aladin da yayi wa sarkin gwanzo ya imamu ya cika durusala manzo mu jambarin aljarmai ya imamu adin jaru ne ubun masu mai ya imamu ranar gadar murna mu kai mai ya imamu shirin yayi wasiyin manzo da sansane ake tantance ya imamu adin mu'mini na miji da mace ya imamu adin kaunar sa kaga kowa jigce ya imamu adin inde mutum yana son manzo kuma mu jambarin aljarmai ya imamu adin jaru ne ubun masu mai ya imamu ranar gadar murna mu kai mai ya imamu shirin yayi wasiyin